Assalamu alaikum warahmatullahi uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel ta Arewa Talented. Yau darasin mu zai zo ne akan wani batu ko wance wani bayani ta yacce za ka gano duk wani abu da mutum ya yi a wayarsa, wato ko jiya ko kuma wasu kwanakin bayan, ta yacce za ka gano duk inda ya shiga website ɗin da ya je, application ɗin da ya shiga, duk abin da ya yi da wayarsa, ta yacce za ka gano tare da amfani da wani code ko lambobi ba tare da ka je wani site ko wani abun ba. Wato ta wannan abin ne za ka gano duk abin da ko ɗanka ko budurwarka ko wani dai wanda yake so ka san bayani akan wayarsa za ka gano. So da farko dama za ka je gun kira, wato dial pad kenan, za ka danna shi haka kamar yadda kuke gani ya danna. Idan ya kawo ma nan gun za mu tsaya wa gashi na ya nuno mana gun dial pad ɗin, sai mu danna wannan alama kamar za mu kira. So in ya kawo mana gun lambobin nan, to abin da za mu yi kawai yanzu domin mu san komai akan wayan nan wannan tawa, to amma abin da zan tunatar da yan uwa cewa ba wai a wayanka za ka yi ba, a wayan mutumin da kake so ka gani yayi da wayansa za ka yi, ba a cikin wayanka za ka yi hakan ba. Saboda idan ka yi danna lambobin a cikin wayanka, kai ma bayan cikin wayan naka zo nema. Amma idan ana wani ne, in ka karɓi wayar wani misali kana so ka san me yayi da wayar nashi kwanakin baya ko kwana biyu da suka wuce a baya, kawai za ka danna a cikin wayarsa. Da farko abin da za ka fara danna, za ka danna star. In ka danna star sai ka sa hash. In ka sa hash sai ka ƙara danna wata star ɗin, sai ka rubuta wata hash ɗin shi ma. In ka rubuta wannan star hash sai ka zo ka danna number 4, number 4 kenan, sai ka danna number 6, sai ka danna number 3, sai ka danna number 6, sai ka ƙara danna alama hash, sai ka ƙara danna alama star, sai ka danna wata hash ɗin. To kana danna wayannan lambobin sura guda ɗaya, ita ce wannan star, kana danna ta. Kana danna star ita kuma za ta kawo maka komai akan bayanan kamar yacce za mu yi yanzu. To gashi mun danna shi, yanzu za mu danna star. Muna danna star za ku ga me za ta kawo mana. Gashi da muka danna star, kun ga ya kawo mana wannan gun, wani gun testing kenan. To wannan gun sai akwai wani gun na tsakiyar nan ga alama phone information, wato bayani akan wayar da kake dubawa, ga usage statistic, amfanin da aka yi da wayar, sai wifi information, wato harkar ta wifi wanda aka yi amfani da shi na data, wannan harkar data ne. To abin da kai burin ka dama ka san me mutum ya yi da wayar, to za ka danna usage statistics ɗin nan, sai ka danna na tsakiyar kenan. In ka danna shi, kana danna shi zai kawo maka duk wani abu da aka yi da wayan a cikin wayan gaba ɗaya. To gashi nan kun ga yace ya nuno mana gashi da nan. To in ko kula gashi ya kawo mana nan gun. To wannan gun yana nuna mana duk wasu application da na shiga a cikin waya, tunda wannan waya ta ce, amma ni burina misali ba a waya ta nake so in gani ba, wayar wani ce, to zan danna code ɗin ne lambobin a wayar wani ba a waya ta ba. To ni yanzu misali gashi za ku iya gani karfe 4:25 na shiga MX player, karfe 3:07 na shiga Instagram, na je YouTube, na je Chrome, ga launcher ta. Duk wani abu da nayi da wayan nan gashi nan ana gani, gashi boyayyen abu ne, gashi nan kowa zai gani duk abin da nake. To shi wannan hanyar za ka bi don ka gano me mutum yake yi da wayansa. Amma fa mun yi wannan bidiyon ne ba wai don wani cutarwa ko na ba, mun yi shi ne kawai don faɗakarwa, don mutane su nuna mutane yacce za su sani, su ma su san yacce za su kare kansu daga irin wannan, ko kuma wanda zai karɓar masu waya, ba wai don cutarwa muka bidiyon ba. Amma yacce da kuke gani gashi nan, kaga komai nan, duk abin da nayi da wayar gashi nan, duk ya nuna, yana nuna duk abin da nayi da ita kusan kwana biyu baya, duk gashi nan komai zai nuna, kowa yana gani. To wannan shine da takaice dai bayanin da kawo mana da tutorial wannan. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Arewa Talented TV, ku danna mana subscribe so nan domin samun wani tutorial din ko wani abin da kuke bukata, ko comment za ku iya comment a comment box mu da yake ƙasa. Mun gode sai anjima.